Labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. A yau dai za ku ji irin mahimmancin da Faransa take tsakanin Faransa da shugaban ƙasar Nijar. A yau dai shugaban ƙasar Nijar na ƙara jinjina wa Faransa duk da irin ƙalubalen da suka fuskanta tsakanin Faransa da kuma shugaban ƙasar Nijar. To masu sauraro idan ya kasance dai kai mutumin ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ya kamata ka tsaya ka ji wannan bidiyo har zuwa ƙarshe domin za ka ji irin shugaban ƙasar Nijar ya yi matuƙar jinjinawa shugaban ƙasar Faransa. Shin wane dalili ne ya sa ya jinjina mai? To idan dai kuna bibiye da mu za ku ji ƙarshen wannan bidiyo domin samun yadda nasara take a cikin wannan ƙayataccen birni mai albarka. To masu sauraro kada ku sha'afa, kada ku manta idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko sai kai mana subscribe kala kai mana alamar ƙararrawa. Shugaban ƙasar Nijar ya aika ma ƙasar Faransa cewa an tsaya an bi diddigi ma'adanan da suke da shi na uranium wanda ita ƙasar Nijar ta ba da dama a wancan lokacin. Ƙasar Faransa ta zo ta haƙa a ƙarƙashin wani kamfani ko Oraimo ne sunan kamfanin. Yanzu an yi bincike an gane akwai wanda ita Faransa ta haƙa ta wahala gurin haƙa saboda haka ta zo a siyar mata ta biya kuɗi ta ɗauka. Ba lalle wai su ce ba nata bane, a'a tun da ita ce kamfanin ta ya haƙa to sun yadda yanzu ta zo ta biya ta ɗauki kayan. Kaga fa irin sabanin da suka samu da Faransa da irin yadda Faransa ta matsa mushi, amma da yake jajirtacce ne mai adalci ne ya sa an yi bincike ya gane cewa lallai wannan uranium din Faransan da suka haƙa su ya kamata a siyar ma. Ya ce to su zo su anshi wannan uranium din su biya kuɗin da ya kamata su biya su ɗauka. Kaga adalci kenan ko? To ka zamanto mai adalci ga kowa har ga makiyinka haka Imam Ali ya ce. Kada ka zamanto mara adalci. Ka san Malam ni da yake na dan san Nijar gwargwaron iko inda suke haƙar uranium din yana can gefe gurin wani gari da ake kira Arlit. Can ƙarshe ne kusa da Algeria. In ka tashi daga Maradi za ka iya bi ka je taurin Abulak ka fita Tawa aka je Arlit din. Tafiya ce mai nisa kusan kilomita 1000 ya kusa daga nan zuwa Legas. Akwai kuma ɗaya hanyar da za ka iya bi ita ma daga Maradi ka bi ta Tasawa ka bi ta Dutse ka zagaya ka je can. To wannan yana nuna al'adal asasul mulk, adalci shine tushen mulki. Duk abin da suka so sun so sa da samun rigima a ƙasa sun ma so su sa a kashe shi, amma shi wannan ba shi yake kallo ba, yana kallon bari ya adalci. Uranium din nan sun haƙa an kore su to sun tafi, amma su zo a yi cinikin wannan da suka haƙa su siya. To wannan shine adalcin da shi shugaban ƙasar Nijar yayi. To haka ake so shugaba ya zamanto mai adalci. In shugaba ya zamanto baya da adalci to duk abin da ba a tsammani na musiba za a iya tarawa. wa'budullah wa la tushriku bihi shay'a. Kada ya Allah kada ku shirkanta kowa da shi. Wa bil walidayni ihsana. Ku kyautata ga iyaye. Wa bil qurbi wal yatami wal masakin wal jari bil qurbi wal jari lil junub wa sahibi bil jambi wa bin as-sabili wa ma malakat aymanukum. Sannan ku kyautata ga waɗanda suke wato ma'abota kusanci na zumunci zuwa gare ku. Wato ku kyautata ma'abota kusancin zumunci, a kyautatawa kuma marayu, a kyautatawa wato makocinka wanda yake na kusa da kai.